Sallar Kisfewar Rana da Wata. Daga cikin ayoyin Allah masu girma akwai wata da rana, kuma Allah maɗaukakin sarki yana tsoratar da bayinsa da kisfewarsu saboda abin da ya zo a cikin hadisi. Allah yana tsoratar da bayinsa da su, idan suka kisfe to ku tafi zuwa ga sallah, saboda rana da wata ba sa kisfewa don mutuwar wani ko rayuwarsa kaɗai. Su ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Idan aka samu kisfewa to sunna ne a yi sallah, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, haƙiƙa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa kisfewa saboda mutuwar wani ko rayuwarsa. Don haka idan kuka ga haka, ku roƙi Allah, ku yi kabbara, ku yi sallah, ku yi sadaka. Lokacin sallar kisfewa yana farawa ne daga lokacin da aka samu kisfewar zuwa ƙarshenta, kuma wajibi ne mai sallah ya ƙarasa sallarsa ko da kuwa kisfewar ta tafi. Ba a kuma maimaita sallar idan an gama ko da kuwa kisfewar ba ta tafi ba. Yadda ake yin ta shine za a kira mutane zuwa gare ta da cewa as-salatu jami'a. Idan suka taru sai liman ya yi musu sallah raka'a biyu masu tsawo, zai bayyana karatu a cikinsu. A raka'ar farko zai karanta Fatiha da sura mai tsawo, sannan ya yi ruku'u, ya tsawaita ruku'un, sannan ya ɗago ya ce sami'a Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Sannan ya karanta Fatiha da sura mai tsayi amma wadda bata kai ta farko ba, sannan sai ya yi ruku'u, ya tsawaita ruku'un ƙasa da na farko, sai ya ɗago yana mai cewa sami'a Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. Sannan sai ya yi sujada biyu masu tsawo, zai zauna a tsakaninsu ba tare da ya tsawaita zaman ba, sai kuma ya tashi zuwa raka'a ta biyu yana mai kabbara, ya yi raka'a ta biyu kamar yadda yi ta farko, wato wajen tsayuwa da ruku'u da sujada, sai dai kada ta kai tsawon ta farko. Sannan sai ya zauna ya yi tahiyya, ya yi sallama. Nana Aisha Allah yarda da ita ta ruwaito mana yadda ake yin ta. Ta ce rana ta kisfe a zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai manzon Allah ya yi wa mutane sallah, ya tsaya ya daɗe a tsaye, sannan ya yi ruku'u ya daɗe a ruku'u, sai ya ɗago ya daɗe a tsaye amma bai kai tsawon wato tsayuwa ta farko ba. Sannan sai ya sake yin ruku'u amma bai kai tsayin na farko ba, sai ya yi sujada ya daɗe a cikin sujada. Haka ya aikata a raka'a ta biyu kamar yadda ya yi a raka'a ta farko. Sannan ya juyo wajen mutane a lokacin rana ta yayi, ya yi wa mutane huɗuba, ya gode wa Allah, ya yabe shi. Sannan ya ce haƙiƙa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa kisfewa don mutuwar wani ko rayuwarsa. Idan kun ga haka, ku roƙi Allah, ku yi kabbara, ku yi sallah, ku yi sadaka. Sunna ne a yi sallar kusufi a cikin jam'i, amma babu laifi idan kowa ya yi tashi shi kaɗai. Haka ma sunna ne a yi ta a masallaci, kuma babu laifi mata su fito zuwa wajen sallar. Haka nan ma sunna ne a daɗe a tsayuwarta da ruku'unta da sujadarta, sai dai in ranar ko watan ya yaye sai a taƙaita ta. Sunna ne raka'ar ta biyu tafi ta farko gajarta a wajen tsayuwarta da ruku'unta da sujadarta, kamar yadda ke sunna ne a yi wa'azi bayanta da tunatar da mutane ikon Allah da bayanin hikimar kisfewar rana ko wata, sannan da kwaɗaitarwa wajen aikata ɗa'a da barin saɓo. Sunna ne yawaita addu'a da ƙanƙan da kai da neman gafara da yin sadaka da sauran ayyuka na gari, har Allah ya yaye abin da ya samu mutane. Sanin dalilin yin kusufi ta hanyar ilimin zamani baya kora cewa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah da Allah yake tsoratar da bayansa da su. Ba a sharɗanta yin sallar kusufi ba saboda kawai samun labarin za a yi, har sai an gan shi ƙuru-ƙuru. Haka kuma ba a rama sallar kusufi idan ba a san da kusufin ba sai bayan tafiyarsa, kamar yadda ana yin sallar kusufi a cikin lokutan da aka hana yin sallah a cikinsu. Ana samun raka'a a sallar kusufi da riskar ruku'in farko. Duk wanda ruku'in farko ya kubuce masa amma ya samu na biyu, to raka'ar ta wuce shi, sai ya rama ta bayan liman ya yi sallama kamar yadda aka yi ta.